amma dai ce ni a guri na wankan gawa ba sai an tsaya ana bin wani bangaren dama bangaren hagu a wanke gaba a wanke ƙasa, kawai malam ka dirje shi kawai ya fita ba wani shay'in mawsufun, kawai a dirje shi kawai a wanke shi a dirje shi kawai ya fita. Duk yadda aka yi inda ya fita shi kenan. Da haka kawai ne ya ce maka baka iya wankan gawa ba. Imam Mali ya ce laysa shay'un mawsufun, duk yadda ka wanke ta yawon. Domin a wannan hadisi ba da matsiya kawai aka sa igsilnaha, ba tsaya an ce a irin na janaba ko irin na juma'a ko irin na kawace aka wanke ta. Haka yace mu ga wata sifa da za a ce lalle sai an wa mamaci wanka akan wannan sifa sannan wankan yi ba. A dirje shi a wanke shi kawai shi kenan, a daure. Duk yadda kuka yi, ta baya kuka fara, ta gaba kuka fara, ta tsakiya kuka fara, ya kuka yi, tsoma shi kuka yi a ruwan kuka diddirje kuka fito da shi, ku dai kun wanke shi kawai yawon ku shi kenan. Haka kada wani ya ƙara ce wani bai iya wankan gawa ba, kowa ya iya kenan.